in ka zo ziyararsu ya kai dan uwa, ba a taɓa shabbakin karfen, ba sai ka taɓa ba, za ka tsaya cikin ladabi, ba a ɗaga murya a wurin. In ka ɗaga murya duk ayyukanka sai su lalace. Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawl. Ladabi zaka, in ka je da ladabi zaka sunkuyar da muryarka. In ka je sai kai sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya rasulallah. In kai sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai kai salati gare shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kai salati kamar yadda ka san yadda ake salati, sai ka sake matsa gaba sai kai assalamu alayka ya Abubakar. Abubakar kuma ba salati za ka yi mishi ba, addu'a za ka yi mishi. In baka iya da larabci ba, yi da Hausa, yi da Fillanci, yi da Kanuri, yi da duk yaran da ka iya. Allah ka jikan Abubakar, Allah ka kara Abubakar yarda, Allah ka saka Abubakar da alheri. Sai kuma ka sake matsowa assalamu alayka ya Umar, shi ma ka yi mishi addu'a da sauran makamantan kamar yadda kai wa Abubakar. To idan kai waɗannan abubuwan, to ka gama ziyarar annabi da Abubakar da Umar. Ba wata addu'a da za ka yi a wurin. Idan kana da addu'a sai ka dawo wani bangaren na masallaci sai ka zauna sai kai addu'a, amma ba a wurin ba. Jama'a mun gane wannan da kyau. Babu wani sako da ake isarwa, domin naji mutanenmu da dama za ka tafi aikin hajji sai a baka sakon gaisuwa. To Allah an je a gai mana da manzon Allah, sai ga mutum ya tsaya, wallahi hajiya ta ce in gaishe ka, in gaishe ka. Babu wannan alhazai, babu. Idan dai mutum ya ce do Allah an je a mana addu'a, to in ka je Ka'aba kai mai addu'a, in ka je masallaci annabi kai mai addu'a, amma ba wani sakon gaisuwa da za a ce do Allah ka gaishe min da manzon Allah. Sai kaga wasu har rubuta suna ake, hajiya wance ta ce a gaishe ka, alhaji mai goro ya ce a gaishe ka, alhaji na bakin titi ya ce a gaishe ka. In ka ce alhaji ba haka ba sai ku faɗa, sai a hankali. Jama'a mun gane wannan da kyau. Wannan kabarin annabi kenan da Abubakar da Umar, Allah ya kara musu yarda sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan akwai masallacin Quba jama'a. Wannan masallaci na Quba Allah ya yabe shi a cikin Alqur'ani, Allah ya bi masu sallah cikin shi. Ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. A cikin masallacin Quba akwai bayin Allah masu son tsarki, kuma Allah yana son waɗannan mutane. Wannan masallacin Quba kenan jama'a. Idan ka je masallacin Quba za ka ainihin yi sallah gwargwadon ko da raka'a biyu, ka yi addu'o'i saboda annabi yana ziyarar wannan masallaci. Sai dai akwai wata makabarta a jikin masallacin Quba, mutane suna zuwa ziyara, malamai sun ce wannan ba ta daga cikin abubuwan ziyara. Sai dai dukkan musulmi za ka iya ziyarar shi